Hey, Mustafa. Mudu se mala te da guda 5. Wani suke nan ga duka na wuce da ku. Kake da mu. Ya muzo. Hawa ni dai na da make you. Wow. Yo super ya kuka ce ne chale. Wow. Inti ya kuke ganin ruwan nan ne. Ya akwai fargaba ko dai kun ba kuma sharks ne. Kace za mu koyi kenan. Wow. But do you know how to swim? Hey, you don't know how to swim. What about Kaifa? Wow. That's great. Bosu, yeah, akwai fargaba ko dai ba fargaba ajiya. Are you sure? Ko dai duwa wanki na mosi. Kin ya swimming ko dai? Ba ki ya swim ba. Hello guys. Evening. Let's listen. You are welcome. My name is Captain John and we are moving to Adami Bridge. I'm selling money. We'll be passing Akosovo Continental Hotel, ALNNNAZHA-The and Adi Hotel, then we turn around. Okay. Akuse Dam to Akosovo Dam, we have like 90 islands. 90? 90. Wow. But they use the islands for farming because of Akosovo Dam. Okay. And this river is Akosovo Water River. To the dam side is Water Lake. So you are welcome. Thank you. Wow. Follow. Brothers, yeah, kuku ya wanka ne ko dai ya? Wow. That's good. Hustle. Hawa ya kin kai shi waka nan ne ya ba ke ba kifi bane. Ba ke ka ce mini ke ne adoi ko menene ba. Just 1 second. Hajiya, ya kin kai wani shugo haka nan ne? Are you excited? You are okay. Wow. Do you know how to swim? You don't know how to swim? Wow, that's good. But are you scared of the water? Somehow. Wow. Hajiya, na kamar da ki kamar dai chale. Kamar kin ga wani kuraye ne kike ganin kamar lafiya. Ya ba ki wanka ba. Ba ki taba kuma hawan ruwa kan gaba. Da ki sa many feet muke ga yanzu. Nan kasa nan da nisa ban ka shiga ciki. Sai Allah kawai you know. Hajiya Maryam, na kina ta yin call dai ne. Wow, are you excited? Excited. Wow. But can you swim? No, I can't swim. You can't swim. Wow, then you guys have to, you need a swimming class. I have the life jacket. Wow. But you also need a swimming lesson to help. Wow. Okay, go.